ka jima kana tambayar kanka shin kai mutun na musamman ne mai wata baiwa wadda bai san da ita ba. Ya kamata ka san cewa kaddarar rayuwarka da ta faru da kai da kuma wadda za ta faru da kai gaba daya suna rubuce ne a saman zanen hannunka. Idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, zuwa ƙarshe zamu yi magana mai matukar muhimmanci wadda zaka gane kai mutum ne mai wata baiwa ta musamman. Duk wani dan adam da Allah ya ka cikin wannan duniyar yana kashi da wata baiwa wadda babu wanda yake ba ita sai wannan dan adam, saboda duk wanda Allah ya ka a duniyar nan yana aiko shi ne da wani sako, da ya isar da wannan sakon a duniya sai ya koma wajen wanda ya kashi wannan duniyar. Ka dan bada ƴan mintuna ka dan ka kalli wannan bidiyon saboda ci gaban rayuwarka. Tabbas kallon wannan bidiyon har ƙarshe zai sa ka canza rayuwarka. Akwai ƴan adam a cikin wannan duniyar waɗanda Allah zai kawo su cikin wannan duniyar da babban girma, Allah ma da kanshi yana girmama su. Amma idan sun shigo cikin al'umma suka ga wani yafi su wani abu, suka ga wani yafi su wani abu, misali wani yana da mota su ba sa da komai, sai su rena girman da Allah ya kawo su da shi. A cikin wannan bidiyon zaka gane irin girman da Allah ya kawo ka wannan duniyar da matsayin baiwarka ta rayuwar duniya. Kamar dai kowane zane na karamin hannun dan adam, babban zane na hannun dan adam yana nufin babban abu mai muhimmanci a rayuwar shi. Akwai zanen rayuwa, akwai zanen kai, akwai zanen zuciya, kuma akwai zanen kaddarar rayuwarka. A cikin wannan bidiyon za mu karanto muku gabaki daya zanen rayuwarka da na kanka da na kaddarar rayuwarka da na zuciyarka. Kai babban mutum ne ko kai mutum ne wanda ya shiga wasu abubuwa a duniyar nan da suka hana shi ci gaban rayuwar shi? Na farko za mu fara da zane wanda kowa zai so a ce ya fara sanin shi a rayuwar shi. Idan ka ga wannan alamar a saman hannunka mai alamar ma a Hausa, a Faransa a ce alamar M. Idan ka ga wannan alamar a saman hannunka yana nufin abu da yawa. Na farko kai mutum ne mai babbar zuciya wanda abu kaɗan zai sa wannan babbar zuciyar ta yi sanyi, kuma abu kaɗan zai sa wannan babbar zuciyar ta yi ƙarfi. Ko da ba ka jin kana da arzikin da kake nema a rayuwarka a yanzu, to nan da ɗan lokaci kaɗan arziki yana ƙoƙarin tunkararka, saboda wannan alamar a saman hannu alama ce wadda ba za ta taɓa bari ka samu faɗuwar arziki. Ko da yaushe ci gaban arzikinka za ka yi ta samu, arziki yana tunkararka saboda kai mutumin baiwa ne. Eh, ƙwarai mutumin baiwa ne kai. Allah ya kaka wannan duniyar da wata baiwa ta musamman wadda ba kowa ya ba ita a wannan duniyar. Idan har ka bi wannan baiwa taka ta yanda Allah ya turo ka wannan duniyar ka wanzantar da ita, to zaka ga rayuwarka ta zama daidai. Akwai mutane wanda sun tabbatar da suna da baiwa amma ba su san me baiwar su take nufi ba. Amma kafin ƙarshen wannan bidiyon zaka gane menene baiwarka take nufi. Da farko dai ka fara abone don saboda idan mun saki bidiyoyi da zasu saka gane rayuwarka ta duniya cikin sauki zaka same su. Ka yi like, ka tura ma duk wani wanda kake ganin bidiyon nan zai yi mishi amfani. Da wuya ma a kasa samun mahalukin da wannan video zai kasa yi mishi amfani, saboda video ne na ci gaban dan adam. Idan har ka kalle shi hankalinka zai kwanta akan wasu abubuwa, duk da cewa ba kowane sirrin tafin hannun mutum ake gayi ba. Za mu gaya muku sirri wanda za ku ji daɗin ci gaban rayuwarku, sannan ku daina rage ma kanku mutunci da muhimmanci a wani waje. Misali idan har kana ga wani yafi ka arziki, ka rinka jin zafin hakan saboda kai baka da arzikin da wannan yake da shi, kuma kai kana so ka samu irin arzikin shi. Baka san irin baiwar da Allah ya kawo ka duniyar nan kafin ka koma gare shi ba. Kar in cika ku da surutu, duk da cewa na san surutun yana muku daɗi. Mu ci gaba akan bidiyon da ya kawo mu wannan satin. Idan kana da alamar ma a saman hannunka, ana samun ka da sauki, ana samun ka da tausayi, ana samun ka da son taimakon mutane. Zaka so ka taimaki mutane idan har ka ga suna buƙatar taimako. Ko da baka da wannan halin yin wannan taimakon, to zaka yi ƙoƙarin ka gwada don saboda tunanin kake idan har ka ba da wannan taimakon da kake da shi, to Allah zai ninninka maka ninkin baninkin. Wannan daga Allah ne ba daga kai bane.
saboda Allah ya kaka duniyar nan saboda ka taimaki al'umma kasa su gane abin da yake sa suna kasancewa cikin duhu ba sa gane hasken rayuwa ba kowa bane zaka ga wannan alamar a saman hannun shi saboda haka idan ka gane ta a saman hannunka me da kanka mutun na musamman ka fara girmama kanka kafin wani ya fara girmama ka ko ya yanayin arzikinka yake ko ya yanayin girmanka yake zata iya yiwa wanda kake tunanin shine mai gidanka zata iya yiwa a zahirin gaskiya kai ne zaka kasance mai gidan shi a zahirin gaskiya saboda ta iya yiwa wanda kake karkashin shi ka fi shi sanin wani abu ka rinka ji a ranka ma ka fi shi sanin wasu abubuwa amma yana gwada maka kai baka san komai ba ko kai magana bata da amfani amma kai a karkashin rayuwarka kana jin abin da kake ji a ranka shine gaskiya shine da za a bi maganar ka da za a samu soyi to wannan maganar ita ce ya kamaka wadda take yi maka rada a cikin kunnuwa ɗan karamar maganar nan ka dinga sauraron ta ko da yaushe koda zaka rinka yin magana ana daukan ka sakare idan ka gani abu yana da matukar muhimmanci kar ka boye shi ka hito ka gaya ma mutane zai ma mutane amfani saboda kai mutun ne mai amfani daga gare ku Allah yake turo irin wannan sakon duniya idan kuka boye wannan sakon da yake turowa daga gare ku to ba zai ma duniya amfani ba kuma ka kurke shi iyaku kawai misali sai ka ji wani abu ya zo maka kwatsam wanda baka taba sanin daga ina ka same shi ba to wannan idan kana da hanyar sakin shi yaje duniya to kai kokarin sakin wannan yaje duniya wannan sabon zanen kuma zane ne wanda yake nuna cewa kai mutun ne mai ilimi eh mai ilimin rayuwa cikin sauki zaka gane abin da mutane da yawa za su jima suna so su gane bu su gane shi ba iya matakin yanda take da tsaho iya matakin yanda ilimin ka zai kasance zai jima akan ka idan ka rike shi saboda haka kar ka bata lokacinka akan wasu abubuwa wanda ba su da amfani a rayuwarka ka maida hankalinka akan abin da yake muhimmanci a gare ka India har kabi abin da yake da muhimmanci a gare ka za ka zama mutum mai matukar muhimmanci a wannan rayuwar wanda ya kamata a dinga yin koyi da shi sannan kuma wannan zanen na saman hannu yana nufin zanen rayuwar dan adam wasu suka ce iya matakin yanda yayi tsaho a saman hannunka iya matakin yanda kai tsahon rayuwa a wannan duniyar waɗansu kuma suka ce iya matakin yanda ya hito aka gane shi baro-baro a saman hannunka iya matakin yanda zaka jima a raye a wannan duniyar kenan to duka maganganun da suka faɗi yana da matukar muhimmanci saboda yana da matukar amfani a gane shi a saman hannun mutum saboda alama ce mai nuna yanda zaka yi tsawon rayuwa shekara 1 zaka yi shekara 50 zaka yi har zuwa shekara 100 alama ce wadda take nuna hakan binciken hakan ya haramta addinin musulunci cewa zaka jima a raye ko baka zaka jima a raye ba wannan a bar ma Allah zabin shi amma iya abin da zamu iya gaya muku anan shine kyakkyawar alama ce a saman hannun dan adam kakka tsorata wannan alamar kuma alama ce ta zuciya alama ce wadda take nuna kai mutun ne wanda ko an yi mishi abin da zai ji zafi yana iya boye jin zafin shi a zuciya ba ko da yaushe yake iya bayyana ya ji zafin abin da aka yi mishi kuma yana da kokarin jure idan aka ci mishi amana sannan idan ka sa abu a cikin zuciyarka ba karamin abu bane zai zo ya hidda shi a cikin rayuwarka saboda idan har kana son abu ka kwammace yin wannan abin to babu wani abu da ya isa ya zo ya shiga tsakaninka da yin wannan abin da kake so kai sai ka aiwatar da shi India har na ci gaban rayuwarka ne in ba na ci gaban rayuwarka bane wannan daga Allah ne zaka gani wani abu ya zo ya hana ka yin wannan abin zata iya yiwa kaga kana son ka aiwatar da wani abu da zaka yi tunanin kai ci gaban rayuwarka ne sai kaga daga baya wata matsala ta zo ta faru da zata hana ka yi wannan abin to kar ka ji zafin haka wannan daga Allah ne Allah yake son ka da hakan zata iya yiwa abin nan da kake so kai ba alheri bane a rayuwarka saboda mutum mai wannan alamar a hannu yana tare da kariyar Ubangiji
duk wani abu da zai zo ya shigo rayuwar shi sai ubangiji ya tabbatar da alheri ne a cikin rayuwar shi. Koda kai kake nema ma kanka sharri, ubangijin da ya kaka duniyar nan ba zai zo sharri ya same ka ba. Kana tare da kariyar ubangiji saboda kai mutum ne na musamman, mutum ne na daban, mutum ne wanda zai zama abun kwatance a wannan duniyar. Amma idan ka so, idan ka raba kanka da duk wasu abubuwa wanda suke ba daidai bane a wannan rayuwar duniyar nan, misali bibiyan mata, shaye-shaye da kuma duk aikata wani abu da zai sa ka kaskanta a rayuwa, irin kasace wani abu, idan aka kama ka kai da kanka zaka rinka rage ma kanka muhimmanci a rayuwa. Idan kana son wata yarinya ko kana so ka samu nasara akan wannan yarinyar, kaskantar da kanka zaka yi kame da kanka ƙasa da wannan yarinyar. Hakan yana rage ma kanka mutuncin da Allah ya kawo ka da shi wannan duniyar. Idan har ka raba kanka da wannan abubuwan zaka zama abun misali a wannan rayuwa ta duniya. Idan har wannan bidiyon ya sa ka gane wani abu na cikin rayuwar duniyar nan a kanka, to kai abu ne, kai like, kai fartaje, ka tura ma duk wani wanda kake tunanin bidiyon nan zai ma amfani.